Deutsche Welle, Radio Germany, Voice of America, nan Radio France. Kuma su kan. Na bi bisa da ba. Ya Excellency, da farko za mu ce muna taya ka murna ko jihar kuma murna daga da tsoron da aka samu a wannan lokacin na aikin hajji da bai kokarin da gwamnati amma za mu bayani irin kokarin da gwamnati wa a rashi a wannan kan. أعوذ بالله سميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله عليه وسلم da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala yasa ya zama muna daga cikin waɗanda suke wannan aiki ba a cikin hukumomin ayyuka na addinin musulunci muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu wannan dama muke tsayawa arba a wannan shekara kuma ni a matsayina na amirul hajji na jihar Kano na wannan hajji ta shekara 2024 na ƙara gode wa Allah mun samu nasara mai yawa a wannan aikin hajji kuma insha Allah ta'ala za a rasa 'yan ƙalubale ba muna fatan cewa shekara mai zuwa za mu ɗauki matakai na gyaran su da yawansu kuma ma ba daga wurin ba ne jikin wuri ba daga jiha ba ne yawansu daga nan hukumar aikin hajji ta ƙasa amma dai alhamdulillah mu daga Kano tun da aka fara samun wannan rigima ko ƙalubale na tashin farashin dala wanda ya jaza aka ƙara kuɗin kujerun aikin hajji ya sa saboda tausayawa da ganin wasu sun daɗe suna wato tanadin tawowa aikin hajjin nan sun yi bakin ƙoƙarinsu kuma sun tsaya an kuma zo an yi ƙari a cikin ƙanƙanin lokaci kuma an ba su ƙaramin lokaci cika kuɗin wasu jihar Kano ta cika wa kowane alhaji na jihar Kano ni naira bayan wannan maganar guzuri ana cikin wannan bayan an gama sai muka fanci cewa saboda gurgurewar darajar naira guzurin alhazai ya sake yiwu ƙasa maimakon dala 500 ya koma dala 420 mai girma gwamnan jihar Kano ya ba da umarnin cewa kada wani alhaji daga jihar Kano ya taho da guzurin ƙasa da dala 500 zuwa ƙasa ne don haka abin yi shi ne aka buga lissafi aka gane cewa inda ana son kowane alhajin Kano ya samu guzuri na dala 500 to sai gwamnati ta cika masa naira 131 kuma haka aka ba da umarni da girma gwamna ya ba da umarni cewa a biya wannan kuɗi domin alhazanmu kada su zo su galabaita wannan kuɗi da aka cika musu ko shakka babu ya sa jihar Kano ta zama ita kaɗai tilo wacce alhazanta suka samu guzurin da ya kai dala 100 ina iya cewa faɗin Najeriya ko kuma faɗin arewacin Najeriya wannan ko shakka babu an taimaki alhazai an taimaka wa rayuwarsu a wannan ƙasa a kan ibadunsu bayan wannan gwamnatin jihar Kano ta ba wa alhazai goron sallah bayan sallar nan bayan arfat mun ba su gudunmuwa ta riyal 100 kowane alhaji saboda kallo da irin yadda sha'anin darajar kudin ya zama da kuma halin da suka samu kansu a wannan kasa mai albarka waɗannan su ne hidimomi banda ma'aikata da aka ɗauko jajirtattu kuma isassu wanda su zo su taimaki rayuwar alhazai a wannan kasa mai albarka harkar mu ta lafiya babu wata jiha da ta sami irin wannan an kafa asibitin kula da mahajjantanmu wannan asibiti kuma an sa likitoci ƙwararru za ka ga cewa Profesa Abdulrahman Sheshe wanda shine shugaban asibitin koyarwa na Malami Kano da ke Kano shi ya shugabanci wannan wato rukuni na ma'aikatan lafiya ma'aikata na duba gari ma'aikata masu wa'azi da faɗakarwa 'yan hizba ga sunan dai da masu yada labarai da masu jan hankali duka an kawo yadda alhazanmu dai
za su zauna lafiya, za su samu natsuwa su yi ibada. Kuma alhamdulillahi mun ga natsuwar, mun ga ibadar, su ma alhazanmu mu ne musu godiya kwarai da gaske. A jihar Kano ba mu samu wani alhaji kwaya ɗaya ko lokacin tasowa ko bayan isowa a wannan ƙasar da ya shiga cikin wani abin da ya karya doka ko kuma na badala ko rashin sanin ya kamata. Wannan su ma muna gode musu kwarai da gaske. Baki ɗaya muna fatan Allah ya sa mun yi ibada karɓaɓɓiya. Muna fatan kuma Allah ya nuna mana tabbaɗi, Allah kuma ya ba mu ikon tunkarar kalubalen da ke cikin ta kamar yadda aka yi na wannan shekara. An fuskanci kalubale, alhazan nan sun fuskanci kalubale a wannan shekara. Ya kuke kallon wannan al'amari ganin cikas ɗin da ya kawo musu da kuma matakin da za a ɗauka? A wannan ɓangare? A ɓangaren jiha, tunda ka bayyana cewar akwai kalubale musamman na rashin matsuguni wadatacce da makamantansu. Wannan ainihin hukuma alhazai ta ƙasa ne. Amma ka gamsu da yanzu da muka zo ana tilawar abubuwan da suka faru da nasarori da matsaloli, muka ɗauko matsalar da muka fuskanta. Saboda ni da kaina a matsayina na Amirul Hajji ba wani guri na je na zauna ba, ina cikin tantunan alhazanmu, a cikinsu nake, kuma ban ɗakin da suke zuwa nan na dinga zuwa. Saboda haka na san matsalolin kwarai da gaske, kuma na zaga kowanne tanti na alhazanmu, na ga irin yanda wato cinkoso da matsatsin da suke ciki a tantunansu a wannan kwanaki guda biyu. Ko shakka babu daɗi kuma ba sauƙi. Sun yi haƙuri kwarai da gaske. Shi yasa kuma muke gaya hukumomin aikin hajji na ƙasa cewa shekara mai zuwa muna fata ya zama muna da isassun tantuna, kuma muna da isassun guraren zagayawa, saboda a rage wa alhazai wato tashin hankali na yin layi. Wani baya iya rike fitsari sai ya zo ya kusan awa ɗaya akan layi. To duk wani abubuwa kalubale ne mai yawa, kuma insha Allah ta'ala muna sa rai kamar yadda ka ji sun mana alkawari za su sake bin sawun wannan, kuma za a ga yadda za a gyara.